sannan mu matasan mu kar mu manta cewa mu muke yin da bazar mu suke taka rawa, sai mun yi hayaniya, mun tada jijiyoyin wuya, mun yi ihu, mun shiga mun fita, mun je mun sha rana, babu ruwa ba abinci, mu je mu dangwala musu ƙuri'unmu, a fito a announcement din cewa ga wanda ya ci, wanda muke so mu fito titi, mai ta faman celebration ake cewa a yi rally, wani ya mutu wani ya ji ciwo, duk ba abin da baya faruwa. A kan wani za mu tada jijiyoyin wuya, kaga dan uwa na jin haushin dan uwansa. Akwai dan uwan da na sani wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, akan wani dan siyasa da yake so, gaba yake da dan uwansa. Me yayi zafi? Bayan cewa mutanen nan duk gaba ɗayansu suna yi ne don aljihunansu. Ka duba abin da suke faruwa a ƙasa. Kamar yanzu misali, a duk Najeriya, duk duniyar Najeriya an tabbatar cewa babu wani dan siyasa da dan Najeriya ya nuna masa soyayya kamar mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Yau Muhammadu Buhari yana kan mulki, duk abubuwan da suke faruwa a baya yau za mu ga cewa daidai suke da kwatankwacin abin da suke faru, duk abin da suka faru a baya daidai yake da kwatankwacin abin da suke faruwa a yanzu, na rashin tsaro, yunwa, talauci da dai sauransu. Yau wanda muke so ne akan mulkin nan, kuma shine yake juya kasar yace yake so, amma muke fama da wannan, wanda a baya ma wanda muka ture shine haka. Bambancinsu shine kawai addinin Islama. Ni a gani na cewa Najeriya ƙasa ce ta musulmi da kafiri. Yau ko kafiri ne inda zai baka abin da kake bukata na shugabanci daga gare shi, bai zama lallai ni a gani na sai na zaɓi musulmin da yake ba zai yi min wannan abubuwan ba, duk da cewa shi kafiri ba a bashi amana. Amma gaskiya a halin da muke ciki yanzu ba mu ga bambanci ba tsakanin musulmi da kafirin ba, har yanzu babu wani sauyi. Ya kamata shugabanninmu su duba su san halin da muke ciki. Sannan kuma matasa, muna nan za mu dinga yin magana na wayar da kanku insha Allah akan kada wani dan siyasa ya zo ya ruɗe ku tada jijiyar wuya a kansa, ku zubar da jininku. Bayan kun zubar da jininku, ku yi ɗau gaba a tsakaninku, wani ya kashe wani, daga baya ya zo ya hau ya manta da halin da kuke ciki ba. Ina buga misali har yanzu akan wanda yake kan mulkin nan, ba irin abin da ba a kansa ba irin tada jijiyar wuya da ba a kansa ba, amma ga halin da muke ciki. Kuma yau shi ake zagi a ƙasar nan, ko da ya sani, yana ji yana gani a kafafen yada zumunta, to ya san cewa mulkinsa ne ga watakila bai yi wa ɗan Najeriya da yake wakilta ba. Ya kamata a duba halin da muke ciki, musamman akan yawan kashe-kashen nan. Kuma sannan masu kuɗinmu da suka taimaka wajen coronavirus, akwai masu kuɗinmu da suka taimaka wajen coronavirus, muna mai ba da shawara akan ya kamata duk tallafin da yanzu aka kwaso, wallahi ba mu na gida da muke a cikin birni muke bukatar yanzu wannan tallafin ba. Wa'innan mutanen da suke ƙauyukan nan ake kashe su, ba su ji ba su gani ba, suna kwance a gidajensu, za a zo a buɗe musu wuta su gudu, wasu su mutu. Can ya kamata mu je mu kai musu wannan tallafin. Yanzu ba tallafin coronavirus muke bukata ba, wallahi wancan tallafin muke bukata. Akwai wani bidiyo da na gani, waɗannan jaridu sun tare su akan hanya akan mota, mata tana bayani tana cewa a cikinsu akwai mai ciki da aka ɗauko akan hanya ta haihu, tana kwance a gidanta tana fama da jikinta, 'yan ta'adda sun zo sun buɗe wuta, garin ta gudu akan hanya ta haihu. Ya kamata duk mu koma cikin hayyacinmu, ya kamata mu san me yake mana ciwo. Sannan kuma muna buƙatar taimakon kamar yadda ake faɗa. A yau in ba mu je mun yi musu ba, babu wanda zai yi musu. In gwamnati tana ba su tallafi, ba tallafin da zai ishe su bane ba. Mutum yau ko yana da halin da zai ci, aka zo aka ta mai da hankali ya fito daga cikin gida, wallahi ba yace zai baro abin da zai cin ne a cikin gida ya fito. Ya kamata masu kuɗin mu su duba su kai tallafi wannan wajajen, ba mutum ya zo ya ta faman tada jijiyar wuya shi mai kuɗi bane ba, an yi umara bai je ba,
ga aikin hajji suna expecting din cewa ba lallai ne su bari ai ba. To yau ga hanyar da zaka samu lada, watakila idan ka tsarkake zuciyarka tafi ladan da ka samu na aikin hajji, dan adam ake kashewa, ake korasa da garinsa a tallafa musu. Kuma sannan ina ba da shawara ga gwamnonin sauran jihohi da su karɓi wa'innan baki su tallafa musu, a ba su mazauni, a kuma ba su abin da za su ci na rayuwa, a rarrashe su. Yan uwanmu ne, dan adam yana da muhimmanci. Dan adam mutum ne mai daraja, kamar yadda ubangiji ya faɗa wa laqad karramna bani adam, ya karrama shi, ya kamata mu karɓi karraman nan mu musu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.